Haya. Haba. Haya. Tau. Karya. Profesa Zakari Musa Usman Allah ya rika gaskiya. BC da University Amaraɗi kana rikon gaskiya. Profesa Zakari Musa Usman Allah ya rika gaskiya. BC na University Amaraɗi kana rikon gaskiya. Profesa Zakari Musa Usman Allah ya rika BC na University Amaraɗi kana rikon gaskiya. Sunan Ubangiji zani sa farko na lamura. Dan baiwa Mai yau da gobe mai kama mini kai dai nake kira. ka girma Ban kama wani ba ni da kai kadai zani dogara. ka kai da A rayu min tsari kare mini sharri na samiyar darmanya. Profesa Zakari Musa Usman Allah ya rika BC na University Amaraɗi kana rikon gaskiya. Ni kare dubin salati ga wanda ya kaura fitina. Dan baiwa Angon Khadija baban Fadima na buɗe magana. ka girma Ali haɗa sabon sa wanda sun saba ka dangana. kai da Ni ma kan tafarkin su na biyo masana mazajen baya. Profesa Zakari Musa Usman Allah ya rika BC na University Amaraɗi kana rikon gaskiya. Ni na yau shirin yabo za na yi magwarzo mazan jiya. Dan baiwa Alhaji Zakari Musa wasu mai sha gwagwarmaya. ka girma Zaki mazan jiya an gwaga falilatu jiniya. ka kai da Kara bakar da babi sai kake duma su asirar sun boya. Profesa Zakari Musa Usman Allah ya rika BC na University Amaraɗi kana rikon gaskiya. Ni ka zama ke gudu sa gudu matakin ka shakira. Dan baiwa Ga alisho ina tambarin ka na kara dan mura. ka girma Mai raba gare da maka burge ta duma su ka yaudara. kai da Allah yake tsare bisi makiya zani wata kakkiya. Profesa Zakari Musa Usman Allah ya rika BC na University Amaraɗi kana rikon gaskiya. Ni yau University Umaraɗi kai ke da jiniya. Dan baiwa Alhaji Zakari Musa Usman shago gwarmaya. ka girma Ka ce na maka wannan waƙar an mini ka tambaya. kai da Ni ban biye wa bela tafiya na fi son rike kurciya. Profesa Zakari Musa Usman Allah ya rika BC na University Amaraɗi kana rikon gaskiya. Gyara zaman ka baban faji mata raba gare da ma. Dan baiwa Angon falila kowa ya san ka baka da rigima. ka girma A matsayi na bako farko na fara sallama. ka kai da Tilas nake faɗin halinka na kyauta kana rikon gaskiya. Profesa Zakari Musa Usman Allah ya rika BC na University Amaraɗi kana rikon gaskiya. Lassan sila kake tilas abi bayan kake gudu. Dan baiwa Kasa sina gudu don ka riƙe Allahu sammadu. ka girma Angon falila tuwai tintini ka haure kan tudu. ka kai da Zauna da lafiya suna na kare a kushi mahaifin ƙwarya. Profesa Zakari Musa Usman Allah ya rika BC na University Amaraɗi kana rikon gaskiya. Tattare University mai uwa a murhu ka shanya. Dan baiwa Na tabbatar da manya kadai ake yi wa jiniya. ka girma Alhaji Zakari Musa Usman yan mazan jiya. ka kai da Baba ga isu hakan kake kai ba ka furta zancen karya. Profesa Zakari Musa Usman Allah ya rika